Wannan matan da kuke gani Mossad agents ne da aka kama a ƙasan Iran jiya, bayan ta tura saƙonni awa ɗaya da tura saƙonni wa Isra'ila network, ta tura Mossad agent ta tura musu saƙonni bayanan sirri inda za a kai hari a ƙasan Iran. Ta yi pinpot, ta nuna inda za a kai hari a ƙasan Iran. Bayan ta nuna ta tura saƙon, awa ɗaya da tura wannan saƙon wa Isra'ila, sai ƙasan Iranian intelligence suka zo suka kama ta. Ga bidiyon da ta tura inda za a kai hari. Wato ƙasan Iran suna fama da abokanan gaba na cikin gida da waje. The enemy within and outside. Na cikin gida shine suna fama da wanda ake ba su cryptocurrency don su bayyana bayanan sirrin ƙasansu. Na waje kuma suna fama da ƙasashen da ake amfani da sansanin sojansu wurin kai hari wa ƙasan Iran. Muna fatan Allah ya taimaki Iran a wannan yaƙin, Allah ya rusa ƙasan Isra'ila a wannan yaƙin. Amin summa amin.